Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da arzikin saduwa da ku ta cikin shiri na musamman shirin da mai kama ake kota. Shirin da mai kama ake kota shiri ne da zai rinka tattauna muhimman batutuwa da suka shafi kungiyar ɗalibai na faɗin karamar hukumar Wudil, musamman kungiyar nan ta ɗaliban na karamar hukumar Wudil wato WULSA. Kungiyar ɗalibai ta WULSA kungiya ce wadda ta shafi dukkan wani ɗalibi da yake faɗin karamar hukumar Wudil na mazaɓu 10 da suke a cikin ƙarƙashin karamar hukumar Wudil. Kuma kunshin ɗaliban da suke a cikin wannan kungiya ya haɗar da waɗanda suke islamiyya da kuma ɗaliban da suke firamare da ɗaliban da suke secondary school, kana da ɗaliban da suke karanta diploma ko NCE program har masu digiri. Duk waɗannan ɗalibai ne waɗanda suke a ƙarƙashin ƙungiyar WULSA. Kada ka zata ko ki zata iya wanda yake makarantar gaba da secondary wato higher institution shine wanda yake dan WULSA. A'a, kai da ke da ku da kuke islamiyya duk kuna cikin WULSA. Kun san me bambancin shine kamar yadda doka take a duniya, duk wanda aka haifa a ƙasa kaza ɗan ƙasar ne, sai dai ba shi da ikon kaɗa ƙuri'a har sai ya cika wasu shekaru, wadda idan a ƙasar mu ne ta Najeriya sai ka cika shekara 18 za ka iya kaɗa ƙuri'a nan ka sami yanci. To haka ƙungiyar ɗalibai ta Wudil take, sai wanda yake da gurbin zama ɗalibi a makarantar gaba da sakandare ko dai NCE ko diploma ko kuma university shine wadda zai iya kaɗa ƙuri'a domin zaɓen shugaba. Ƙungiyar ɗalibai ta WULSA ƙungiya ce wacce ƙunshin shugabancinta ba jakana yi ka bane, ba naɗi bane, a'a, ku ɗalibai mu za mu fito mu dangwala ƙuri'ar mu ga shugaban da muke so. Tunda ku haka ne mu za mu kaɗa ƙuri'ar mu ga ɗalibin da muke so. To ya za a yanzu mu san yancin mu? Ku biyo mu a cikin shirin da mai kama ake kota tare da ni Comrade Musa Ali Karama. Sai dai kar ku manta, a bangaren waɗanda suke rike da wannan kungiya a tsarin shugabanci akwai bangaren da ake kira executive da kuma bangaren senate. Sanatoci suna da karfin fawa. In aka ga shugaba na WULSA ya yi abin da ya ga dama to ya samu salewar senate ne, in kuma ba haka ba to su senate din ba su san yancin su bane. Don haka mu fito mu kada ƙuri'a ranar zaɓe domin zaɓen mu a matsayin shugaba a ƙungiyar ɗalibai na Wudil. Kuma kada ka manta, dukkan wata makaranta da take a faɗin ƙasar nan ko da kai kaɗai ne ɗalibi a cikinta, in dai ɗan Wudil ne kai za ka iya fitowa takara na senate kuma ka ci gabanka ba hamayya. Kazalika ko ku biyu ne babu hamayya kun zama, in kun haura ku biyu kuka fito daga makarantar da kuke shine za a yi zaɓe a tsakaninku domin a samu wadda zai wakilci wannan makaranta. A makaranta ta ni kaɗai ne, ko da kai ma kai kaɗai ne ka fito ka wakilci makarantarka. Don haka sanata yana da ƙarfin fawa. Ku dai mu yi bincike domin sanin wace ce WULSA. WULSA ƙungiyar ɗalibai ce da ta gama kowa da kowa, kuma ƙungiyar ɗalibai ta WULSA ƙungiya ce wadda ba ta iya mai mulki ba ce. Mai kuɗi, ma'aikacin gwamnati, da ɗan kasuwa, da ɗan siyasar da ke mulki, da wanda bai da mulki, kowa zai iya yin taimako a WULSA. Idan malami ne kai a jami'a ka taimaki ɗalibin Wudil da admission ka shiga WULSA. In ɗan kasuwa ne kai ba da kuɗi dan a sayo yara ko da littafi ne ka shiga ƙungiyar WULSA. In shugaba ne kai da kake da rike da madafin iko kai ma taimaka ma WULSA. Ƙungiyar WULSA ta kowa ce. Ku dai ku biyo mu a cikin shirin da mai kama ake kota tare da ni Comrade Musa Ali Karama, a madadin dan uwa abokin aiki Mustapha Sale Wudil wanda aka fi sani da editor. Mu haɗa cikin wani shirin. Wassalam.